matan zamani ma yana zo muku da bayani ne akan zawarawanmu na yanzu. Maza sun ce mai idan suka auri bazawara suna jin daɗin amfani da su, sun ce musu zan muku bayani a fit ina na matan zamani wa. Idan misali ka auri bazawara yar gayu mai tsafta wacce ta san kanta ta kuma iya gyaran jikinta, ai ta taba aure, ta kuma sanya ake cin gindi, ma'ana ta riga ta ƙware wurin gyara jikinta da kuma gyara farjinta, to ba za ka taɓa samun matsala da ita ba. Wata kuma za ka ga yadda ta ƙware a gyaran jikinta, idan ka zo kana cin ta za ka taɓa ɗaukan mata taɓa aure ba, saboda ta san kayayyakin matsa jiki da ƙara ni'ima da kuma sa dirin mace da shef ya fita yi kyau. To irin wa'innan matan su ne mace mai aji, mace da a ko'ina za ka yi alfahari da ita. Misali, idan Allah ya kaddara maka kai mai auren bazawara ne, ta gyara jikinta, ba za ka taɓa jin wahalar saduwa da ita ba, ko kuma za ka taɓa ganin wani abu gwambarku wanda bai dace ba, saboda ta riga ta saba tun a gidan mijinta na farko, ta riga ta sanya ake yi. Kaga kenan hakan ba zai zame mata wani bakon abu ko kuma in ce wani abu da ya zamana za ta ji shi wani iri ba. In ma cinta za ka yi a rana sau 30, ta riga ta saba, za ka ji ta daidai duk abin da ka zo mata da shi za ka same ta daidai, already ta riga ta zama perfect a wannan fanni. Idan style ɗin kwanciya ne za ka ga ta riga ta ƙware, ta iya, za ta iya sarrafa ka, ta juya kanan, ta manna kanan, ta matse kanan, sai ka kana jin daɗi kana mata ihu. Amma ke ma idan kika san ke bazawara ce za ki auri saurayi, ki kasance kin iya gyaran jikinki, kin mammatsa jikinki. Nisan mata mu sai da kwaskwarima, mata mu yan ƙyale-ƙyale ne. In kika bar kanki babu kwaskwarima, babu gyara, babu kuma suke da kin wulaƙanta, kin koma baya. Ko da kuwa akalla a ce auren ki ne na farko zaki, auren ki ne na biyu, kaddara a ce na farko bai san me daɗin aure ba, amma zaki ƙara wani aure, to za ku yi auren soyayya. Ya zamana kin gyara kanki, kin gyara kanki, kin kasance mace jajirtacciya mai aji. Irin wa'annan matan da suka san kayayyaki na gyaran jiki, na matsa jiki, iya kwalliya, iya dressing, iya taku, komi girman ki, komi tsufan ki, in kin iya gyara kanki sai ki kasance kasaitacciyar mace. Kaji wasu matan suna aini na fi karfin kishi, wallahi ta san abin da ta taka ne. Ta san ko da wata kishiyar za ta zo a bayanta ba za ta taɓa rufe kwarjininta ba, har gobe ba za ki taɓa kasancewa kin na ƙasa ba. Ko da zai ƙaro mata nawa ne a gabanta ko kuma a bayan ki, ke ce dai a sama, standard ɗinki shine a sama. Kin kasance ba ki shayin kowace mace zai kawo, saboda ke ma kin san hannunki, kin iya gyaran jikinki. Dan Allah mata mu jajirce mu kuma mai da hankali wurin iya gyaran kanmu. Ita bi na shafuffuka na, idan kuna neman comment ne ku comment da lambobin ku, zan bi ku, zan muku bayani. Idan har mata ne kuna buƙatar kayan gyaran jiki, duk zan muku bayani.